uban kiɗan Dakare. Bazum Muhammad. Jarumin da ya huce a tare. Bazum Muhammad. Mai sa 'yan adawa tsere. Bazum Muhammad. Tarayya mu ba mu dabare. Bazum Muhammad. Su zaki sun wuce kure. Bazum Muhammad. Giwa ba ta haifar taure. Bazum Muhammad. Yanzu ta fa'ar ta kare. Bazum Muhammad. Ga zaki halifan zaki. Bazum Muhammad. Nau ministan rukunin aiki. Bazum Muhammad. Rago baya rigar saki. Bazum Muhammad. Ga bazu mu ga Hamisu sarki. Bazum Muhammad. Jaki baya tamkar doki. Bazum Muhammad. Yasa 'yan adawa raki. Bazum Muhammad. Mun ji mun buba hamayya. Bazum Muhammad. Angon Nijar jamhuriya. Bazum Muhammad. 'Yan adawa sun sha kunya. Bazum Muhammad. Ba su kishin Nijar gayya. Bazum Muhammad. Ba mu ba adawa hayya. Bazum Muhammad. Ta watse a Nijar hayya. Bazum Muhammad. Shugaban kasa jara gama. Bazum Muhammad. Muhammad Isufu in garma. Bazum Muhammad. Ya ida bazum zai kama. Bazum Muhammad. Gabari mai farar aniya. Kai! Gabari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Gafari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Gafari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Alƙudusu ya hadisan madungwanin mulki. Zuljalali ya mumuni kai na dukan aiki. In ka so mutum ya tafi babu mai yi mai birki. Kai ka so a waka wasu suka ce da ni sarki. Wani kariya da haska ni in bukan hanya. Gafari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Rabbi ya salati ga Jamil Habibu Masusi. Karkuwan halittunka na can gaban ruhul kudusi. Alihi kasa da sahabban uban dukan jinsi. Auliya masoyan ka saka su ciki kudusi. Sani saba zum shi ne shugaba na tarayya. Gafari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Shugaba na tarayya na ƙasa a gaishe ka. Sannan minista na cikin gida gwanin harka. Dodon 'yan adawa sun buga fa sun barka. Kai ka watsa 'ya'yan akuya taron ɗiyan iska. Mai gidan mu ba zo mai maganin maras kunya. Gafari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Shugaba na PNDS gaishe ka ɗan kirki. Da amanar Muhammadu Isuhu wani zaki. Razanar 'yan adawa na wakaciyo maki. Bazon Muhammad tuni kai ka ba su mamaki. Shugaban kasar mu na gobe kake farar laya. Gafari mai farar tafiya. Bazum Muhammad. Zaki halifan zaki uba na tarayya. Gafari mai farar kyauta sannan farar tafiya. Mai kyau da kyawun hali uba na tarayya. Yanzu al'umman Nijar kai muke ta tsinkaya. Bazon Muhammad hadari kake mai farin duniya. Rawar gani ka aza al'umma akan hanya. Gafari